sai da mazauni yali na duniyar gabar rudani da wasu na ta bambanci makamar su bai sani shi mafarin girma ayyata ta da alkhairi kuma a kera kuma zuciya shi ke nuna batanta rayuwa ta duniya sai da magauta da haƙƙi ma akan kuma gauta na magana ta gaskiya da furta sako gurin mazan da mata su biyo rawar daidai waƙa ta mai hankali ya gane tafiya ba mutuwa shafukan karin dole kabarta